watan Ramadana, watan albarka ibada, mu kama istighfari hailala miyo tare. Ga watan Ramadana, watan albarka ibada, mu kama istighfari hailala miyo tare. Ya sarki tawara, me yayin larura, ka iya mun rera mai cikin da nasara, alfarmar shugabana mai maka madina, sako na sa arena zan isarwa ‘yan uwana, domin dukanmu amfana. Falalar watan Ramadana, mai haƙuri da juna, shi ne faɗi na manzona. Zan so mu so dukan juna, barna dukan tamu dena, sai mu kyautatawa juna. Shi ne tafarkin manzona, kome kake yi ka daina, domin watan Ramadana, sai mu tausayawa juna, da biyan bukatu na nuna. ‘Yan kasuwa ga batuna, ku ne manya asalina, farashin kaya kar ku ƙara. Zan so ku tausaya juna, yin hakan zai sa ku amfana. In adaidaita ga batuna, da ‘yan taxi duk kuna raina, kuma zan so ku amfana da rahmar watan Ramadana. Taimakon juna kar ku daina, daloli kuma ga sakona, kar ku sanya yara a ƙona. Ku gane dukannin batuna, domin kuma ku amfana. Ina shugabannin ƙasata, zan so ku damke amana, ku yi wa Allah da manzona, ku kare hakkin ‘yan uwana, domin watan Ramadana. Mu taru mu tausaya juna, sannan mu koma ga Allah, wanda shi ya yi dare da rana, zai karɓi dukan tubanmu, zai share dukan kukanmu, tunda shi ne mai taimakonmu, zai amsa dukkan roƙonmu, zai karɓi duk ibadunmu. Hakuri ku yau masoyana,
nan ne fa ƙarshen saƙona. Muhammad shi ne da sunana, M. Okocha ko lakabina.